Assalamu alaikum. Ban ga lafiya. Lafiya. Ya ganki a kan hanya haka. Wallahi ba nake neman azuma ka samu. Abin ha? Ai ba girman ki bane ki tsaya. Duk da dai ba abin da ya kawo ni ba kenan. Na ganki kuma gaskiya kin mun ina son ki. Ni kin san na kan faɗa gaskiya tun daga can na hango ki kawai na jikin tafi da imani. Kana so na? Sosai. Kana so na? Ai komai kika ce in yi zan yi. Allah tuba me a ciki. Ka muje? Avoid that. Inda zaki kenan. Muje. Ba za ka ni ba? Zan raka. Musa nake ga miki ai ta soyayya. Wallahi yanzu daga nan ina muka yi kenan. Wallahi na yi odan shawarma ne da boga zan je in karɓa. Na yi odan shawarma ne da boga zan je in karɓa. Amma ba riga ma da na biya kuɗin. Ki biya kuɗin ba? Zan biya mu je ka raka ni. Je ki biya ki da. Haka? Da wani ba zuwa ki biya ni zan biya ki na. Sai mu je mana in ma ka biya kai a tsara ne. Ni kai na ban tsara ban da boga. Zai biya haka ka dawo ka kuma na. Waye babe yanzu ma diki ce min babe yanzu. Kai baka ce kana so na. Ina so ni? Na tuna. Wallahi an ban wani abu na sha bani. Ka zo ka tafi mana.